Kammala rajistar masu kada kuri'a na ci gaba a hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa. INEC ta sake jawo muhawara kan yadda za a daidaita tsakanin shirye-shiryen gudanar da zaɓe da kuma tabbatar da cewa kowane ɗan ƙasa ya samu damar shiga tsarin dimokuraɗiyya. A gefe guda, INEC ta cancanci yabo saboda bin tanade-tanaden dokar zaɓe a jadawalin ayyukanta. Hukumar na buƙatar lokaci domin tantance bayanan masu rajista, cire sunayen masu rajista fiye da sau ɗaya ta hanyar tsarin tantance bayanan halittu wato biometric, tare da kammala sauran muhimman shirye-shiryen da za su tabbatar da sahihancin zaɓen shekarar 2027. Sai dai kuma, koken da jam'iyyun adawa da ƙungiyoyin fararen hula suka gabatar ya cancanci kulawa. Rahotanni sun nuna cewa mutane da dama sun fuskanci dogon layuka, matsalolin sufuri da kuma ƙalubalen tattalin arziki da suka hana su kammala rajista kafin wa'adi ya ƙare. A tsarin dimokuraɗiyya ya kamata a baiwa duk wanda ya cancanci yin zaɓe dama na yin rajista. Kasancewar matasa da mata sun fi yawa cikin sabbin masu rajista alama ce mai kyau, sai dai hakan na nuna buƙatar faɗaɗa rajista domin ta kasance mai sauƙi kuma ta gudana akai-akai. A nan gaba ya dace INEC ta ƙara cibiyoyin rajista na tafi da gidanka na inganta tsarin rajistar zamani, tare da ƙarfafa wayar da kan jama'a tun kafin lokacin zaɓe. A ƙarshe, ingantaccen zaɓe baya dogara da sahihancin kundin masu kaɗa kuri'a kaɗai, har ma da tabbacin cewa kundin ya haɗa da dukkan waɗanda suka cancanta. Wannan shine ginshiƙin ƙarfafa dimokuraɗiyya da bunƙasa haɗin kan al'umma. Daga birnin Kebbi, Halima Bashir Ibrahim, Skylight Media 101.